Duk da yake jihar Zamfara na fama da ƙalubalen matsalolin tsaro sama da shekaru 10 da suka gabata, a iya cewa hukumar tsaro da bada kariya ga farar hula ta ƙasa ta Civil Defense Reshen jihar Zamfara ta samu ɗimbin nasarori a ƙoƙarin da take yi na yaƙi da matsalolin tsaro da sauran mayagun laifuka a shekara ta 2024. Kwamandan hukumar Sani Mustapha wanda ya yi wa manema labaran NTA bayani dangane da ayyukan da hukumar ta gudanar a shekara 2024 ya ce sun cafke ɗimbin masu laifuka tare da gabatar da su a gaban shari'a. Mun kai kes wanda mun ka kai gaban kotu ya kai kes wajen 2,240. Sani Mustapha ya kuma bayyana aikin haɗin gwiwa a tsakanin hukumar da sauran hukumomin tsaro a matsayin abin da ya haifar da ɗa mai ido. Waɗannan masu ba da tsaro, wanda aka kiran su private guards, assist private guards, duk sun kaga wani motsin da ba su yarda da shi ba, za su kokari bisa ga horon da mun ka ba su sanar da duk wani ma'aikacin hukuma wanda aka kusa da su, kuma abin ya kawo nasarori sosai. Ya ƙara da cewa ƙirƙiro da Agro Rangers da hukumar ta yi ko shakka babu ya bayar da gagarumar gudunmawa wajen sulhunta rikice-rikice a tsakanin Fulani da makiyaya. Bayan sulhu da sun kai ta yi tsakanin manoma da makiyaya da inda aka tura su aiki, kuma sun samu nasara kama wayanda aka tuhuma cewa 'yan ta'adda. Sani Mustapha ya kuma ce kwana-kwanan nan hukumar ta yi nasarar canye gasar kwallon kafa a tsakaninta da sauran hukumomin tsaro da aka shirya ta shekara 2024. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.